kusa ba zan dawo ba. Kai sai wurin mashin kauna kai mini na kasalan kai ma yau gani cikin jazabar kauna masoyi ba zan dawo ba. Cikin zuciya da akwai sanki da kauna kin ji diyar Hausa, gurin da ake neman waraka na dosa duk sananin nisa. Ya kanki na zamto in garama a taba ki a dole na dau fansa, da sanki nake yin numfashi, ni kice zan yi wa rarashi. A dole kiran ki da hobi na sunan da ban baiwa wata ba. Yau gani cikin jazabar kauna ta san ka a dole ne yau kawai tabbas na san komai wahala zuwa gaba dole a sha daɗi. Cikin zuciya an tsara kaya masoyi na kai ne sanadi, kai ne kwalin wanda nake nema kuma san ka a raina ya girma. Ka so ni yadda nake son ka masoyi na zo jara gama. Gidan kuke ce in kai baiko, komai wahala sai na nema cikin rai sai ki yayi karko. Zuciyata da soyayya na gina ta sabon saki tintini na aiko, ki kira ni ba zan gina juyo ba. Ni akan san ki ban rage komai ba. Da bugun numfashi nake san ki nishadi na ke ce sanadi. Nishadi na